Assalamu alaikum, sunana Sa'idu Ahmed daga Government Technical School Asake. Ni ina RTV ne, ina cikin student na Muslim na wannan makaranta. Abin da muna fuskanta wannan makaranta gurin masallaci ne. Idan mun zo sallah muna kashe maciji ɗaya, biyu, in ba mu kashe ba mu kashe uku ya fi haka. So don Allah muna roƙonku gwamnati da 'yan kasuwa, don Allah ku taimaka mana, don Allah ku taimaka mana, muna roƙonku. Allah muna roƙonku, mu student ne, Allah ya haƙuri, gurin sallah ba mu da shi, wata rana hostel ne in an yi ruwa mu je mu zauna a cikin room muna sallah, kuma room ɗin ma bai ishe mu yi sallah. Don Allah gwamnati da 'yan kasuwa muna taimake ku, Allah ku rufa mana asirin wannan makaranta. Bari ma Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.